Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a musulmai a duniya baki daya, she mu ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jama'a, mu duka mun san cewa muna cikin kwanuka masu alfarma, kwanuka goma na karshe a cikin wata mai alfarma, wata na Ramadan, wanda Allah ke ce muna cikinta. Idan mun dace da ita, Allah na ce muna a cikin Qur'ani, Lailatul Qadr khairun min alfi shahar. Kwanuka na Lailatul Qadr, Allah wai Lailatul Qadr khairun min alfi shahar, dare na Lailatul Qadr tafi darare na watanni guda guda 1000. Isa jama'a, idan tun farko muyi kuskure cikin ayyukanmu na Ramadan ba mu samu dacewa ba, akwai fursa, akwai lokaci, akwai chances yanzu mu iya mu gyara ayyukanmu cikin karshen wadanga kwanuka, mu daure tamba. Amma me ya kamata mu yi tafadi cikin wadanga kwanuka? Wata rana Nana Aisha uwar muminai ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace ara'aita in alimtu ayya lailatul qadr ma aqulu fiha, qal quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta tambayi Annabi tace, ya kai Annabi, shin idan na samu ganewa cewa wanga dare ita ce Lailatul Qadr, me dan fadi cikin? Shi Annabi yace, ki ce ya kai Allah, ke ni mai yafewa, kana so yafuwa, ka yafe muna. Isa addu'an shi ne, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa.